A ƙauyen gidan Dabo, akwai wani yaro mai suna Abdullahi. Yana da shekaru 8 a duniya. Wata rana, ya sami irin zogale ya shuka a lambun gidansu. Duk safiya kafin ya tafi makaranta, sai ya je ya duba zogalen, ya shayar da shi ruwa. Ana nan, zogale ya girma, ya yi kore shar, abin burgewa. Duk wanda ya ga wannan zogalen, yakan ce gaskiya wannan zogalen yana samun kulawa. Wata rana, sai baban Abdullahi ya ce, yau fa za mu tsinki zogalen nan mu yi miya, tunda ya yi ganye da yawa. Abdullahi ya yi shiru, can sai ya fashe da kuka sannan ya ce, Dadi, ni fa ba don a yi miya na shuka zogalen nan ba. Na shuka ne don in dinga kallonsa, yana sa ni farin ciki. Babansa ya kalle shi ya ce, ka yi haƙuri ɗana, nan ba da jimawa ba, wani ganyen zai sake fitowa fiye da wannan. Yanzu idan ba a cire ba, ƙwari da tsuntsaye ne za su cinye. Da jin wannan maganar, sai Abdullahi ya amince aka tsinki zogalen aka yi miya da shi.